Yan uwa, ina mana salama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma gani na ƙara dawowa da wani sabon bidiyo da yake haskawa yan uwa yadda za su yi amfani da wayoyinsu gurin yin ayyuka na social media. A yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai iya rage wa bidiyo nauyi ba tare da ya yi amfani da kwamfuta ba. Zan maimaita, za mu nuna yan uwa yadda za su iya rage wa bidiyo nauyi ba tare da sun yi amfani da kwamfuta ba. Za ka yi amfani da wayarka saboda ba kowa yake da kwamfuta ba, kuma kusan duk mai aikin social media yana buƙatar yadda zai iya rage wa bidiyo nauyi cikin sauƙi. Da farko abin da za mu fara yi shine za ka fara zuwa wani application ga nan a layin sama da kuma na farko suna ga shi nan audio video factory. Shi wannan application shine zai iya taimakonka zuwa ga yadda za ka rage ta hanyar amfani da wayarka cikin sauƙi ba tare da ka buƙaci amfani da kwamfuta ba. Sai dai ga wanda ba shi da shi sai ya garzaya cikin Play Store na shi ko kuma dukkan wani App Store domin ya ɗauko wannan application mai suna audio video factory. So gashi nan yanzu na shiga wannan application ɗin, gashi nan yana buɗewa, za ka ga sunan shi a ƙasa da kuma version ɗinsa. So ko da an yi updating ɗinsa nan gaba kuma ka fi buƙatar tsohon version ɗin, za ka iya google ɗin sunan application da kuma version ɗin, version 5.0 zai baka damar samun wani application kamar yadda yake a yanzu. Yayin da ka shige shi za ka ga buttons guda uku. Na farko gashi nan add, na biyu mai conversions, na uku premium. Wannan gashi nan mai alama plus wanda aka sami add shine zai baka damar yin sabon aiki. Nufi na za ka yi sabon converting ko za ka yi sabon rage nauyi compression kenan, ko kuma wani abun daban. Shi kuma mai conversion gashi nan green, shi kuma in ka kammala aikin ne a nan za ka shiga ka ga bidiyon ka, in ba ka so ka shiga ta file manager naka. Shi kuma premium yana ce maka ne akwai wannan application din babban sa wanda shi kuma sai da kuɗi ake siyan sa a Play Store. Za mu zo yanan bayanin daga baya, amma yanzu da ke za mu koyar da yadda ake yin converting, yadda ake yin compression din bidiyo ya zama mara nauyi, sai mu danna wannan blue din mai alama plus wato add. Gashi nan mun shige shi, za ku ga ya buɗe wuri kusan guda 5. Na farko gashi nan video wanda yace select video from library, sannan kuma gashi nan video from SD card, sannan kuma ga audio from SD card, batch video da kuma batch audio. Duka mu tsallake su saboda nan gaba za mu zo zuwa gare su. Na farko ne za mu shiga wanda aka ce video. Bambancin video da kuma na kusa da shi wanda video from SD card, shi wannan application din yana bambance abin da yake kan wayarka da kuma abin da yake kan memory ka. Wannan bidiyo din in muka shige shi to iya bidiyoyi da suke kan memory na wayar su ne kawai za su nuno maka. In ka shiga kuma SD card, iyakacin wanda suke kan memory ka da wanda ka sa akan wayarka shine kawai su nuno maka, ba su nuno maka wanda suke kan waya ba. So kowanne kake so a ciki za ka shige shi domin kai abin da kake so. Tunda yanzu duka wayata akwai a cikin memory yana da kuma memory kan wayar, za mu shiga bidiyo na farko. Gashi nan mun shiga, kana shigansa zai kawo maka wurare da kake da bidiyo. Ga bidiyoyi nan kuna gani wanda suke wani sa'in in ka jira a hankali za su kawo maka hotuna. Zai kawo maka hotuna na, gashi nan yanzu yana budewa, hotunan na bidiyon yadda za ka iya gane cewar ga bidiyon da kake nema. To mu duba a hankali sai mu dan samu wanda ke dan nauyi kaɗan, da mai yawa ba wanda ba zai bata mana lokaci, sai mu ɗauko shi sai mu gyara shi. Gashi nan muna nima a hankali muna dubawa mu gani. Gashi nan dai muna dubawa don mu samu wanda zai zamanto mana mai sauƙi, tun daga koyarwa ake yi. Za mu nemo wanda yake da sauƙi gurin gyarawa. Ga wani nan da yake a sama, gashi nan na sama za ku gan shi, gashi nan mai minti 3 da kuma MB 4.95. Muka danna shi muka shiga, zai ba mu damar yin aiki a kansa. Gashi nan mun shiga
yanzu ya kawo mana dama da yawa na abubuwan da muke so mu yi. Na farko za mu iya playing, gashi nan play, za mu iya converting ɗinsa daga mp4 da yake zuwa wani format daban. Za mu iya compressing ɗinsa, shine mu rage mai nauyi. Za mu iya trimming ɗinsa, shine mu yanke wani abu da wani bangare na cikinsa. Za kuma mu iya extracting ɗinsa, shine na mp3, wato kawai mu tsame iyaka audio da ke ciki mu kyale bidiyon. To na yau kawai za mu yi compressing ɗin shi ne, za mu rage mai nauyi ba tare da mun cire mai wani abu a cikin shi ko mu ƙara mai wani abu ba, amma dai mu rage mai nauyi. To sai mu danna wannan na tsakiyar, gashi nan blue a compress, shi za mu danna. Combating da yankewa da tsami audio za mu yi daga baya in Allah ya yarda, amma yanzu za mu yi menene, za mu rage mai nauyi. Sai mu danna wannan compress ɗin da yake a tsakiya, gashi nan blue, gashi nan mun danna shi. Yayin da ya buɗe maka za ka ga guri guda biyu, ɗaya blue ɗaya kamar green kuma kamar yellow, gashi nan daga hannun dama. Za ku ga an sa original file size. Shi asalin ya faɗa maka asalin nauyin bidiyon, gashi nan MB 4.95. Output size kuma yanda za ka mai da shi, gashi nan ya koma MB 2.32, wato ka rage kashi 54 na bidiyon. Wannan size din ba ruwanka da shi, gashi nan in ka zo ƙasa za ka ga compression options, ba ruwanka da wannan size din. Sai an sa size 176p pixel kenan, gashi nan lambobi a gaba, duk ba shi za mu yi ba tunda wani abu mai sauki ne. Za ku ga an saka video KB/s, wato video kilobyte per second. Video kilobyte per second ana lissafin nauyin size ne na MB, ana lissafin shi da kbps. kbps shine kilobyte per second. kb nawa kake ja da second daya. To yanzu a can ƙarshe mun ga wannan setting ya tafi a kilobyte 69 a second daya, wanda wannan an muka gama shi shine zai bamu MB 2.32 kamar yadda muke gani a sama. To yayin da muke so mu mai da shi asali, wannan gurin video KB/s din nan, shi za mu danne wannan bulin sai mu ja shi. Yayin da kuke ja, ku kalli sama daga hannun dama gurin output file size, za ku ga yana karuwa. Yanzu kun ga mun ƙara shi, mun kai shi iya inda ma ba zai ɗauki wani application din ba, sai dai mun siye na kuɗi. Ba mu da dama mu ƙara shi da yawa. Iyakacin abin da iya kaiwa shine kbps 4000. Dama kuma so muke mu rage, ba so muke mu ƙara ba. Mu dawo da shi baya. Yanzu muka dawo da shi haka can ƙarshe 0, za mu ga ya dawo kb 754, wanda bai kai MB ɗaya ba. So amma kuma ku sani cewar yawan rage nauyin bidiyo, yawan raguwar kiliya ɗinsa, yawan raguwar nauyin file, yawan raguwar kiliya ɗinsa da kuma ƙara sautinsa. So muka rage shi haka yayi yawa, amma za mu iya mai da shi, gashi nan muna kallo muna ƙarawa, za mu iya mai da shi MB 3.60, za mu iya mai da shi MB 2 da wani abu. Yayin da muke so dai iya haka za mu bar shi. Yayin da ka rage wannan nauyin bidiyo, ka sani cewar nauyin shi ya ragu, sannan kuma kiliya ɗin bidiyon ya taɓa kaɗan, sannan kuma ƙararsa shi ma ta ragu kaɗan. Za ka iya shiga, gashi nan an sa maka audio kbps, za ka iya ƙara nauyin audio ɗinka, yadda ko da kwalitin bidiyon ya ragu amma kuma ƙararsa ba zai zamanto ta ragu ba. Yanzu gashi nan zamu bar shi a KB, zan bar shi a MB 3.14. Mun ƙara audiyansa bai ragu ba, ya makara kan na baya, amma kuma nauyin bidiyon ya ragu. In ka gama wannan, baka da wani abu da ya rage maka, sai ka danna compress now, gashi nan daga ƙasa, sannan kuma daga hannun damanka, gashi nan mun danna. Yayin da ka danna shi, zai kawo maka guri da zai kino maka tafiyar wannan conversion da kake yi. Gashi nan tafiya yanzu ya kai 6 ko 7%, a hankali za ku ga yana tafiya ne by tafiyar second din da yake. So in kai wannan bidiyon ka yana nan ya ragu, ƙararsa ta ƙaru, amma kuma
nauyinsa ya ragu. To da wannan hanya za mu iya amfani gurin ƙarawa gurin rage wa bidiyon mu nauyi, ba kuma tare da sai mun buƙaci lallai mun yi amfani da kwamfuta ba. Ina fata wannan bayani da muka yi ya gamsar sosai, kuma in akwai wasu tambayoyi da yan wasu ke da su akan yadda za su yi amfani da wayoyinsu gurin yin wasu ayyuka, a shirye nake da amsa su in Allah ya sa na sani. In Allah ya sa ban sani ba, to ni da ku sai mu tafi neman ya za a yi mu yi wannan abu. Ku sani cewa babu wani abu a intanet wanda ba zai yiwu ba. Abubuwan da ba za su yiwu ba intanet abubuwa ne takaitattu, sai dai muna sanin yadda za mu yi amfani da wayoyinmu ne. Muna da ilimi ne a wayoyinmu wanda bai wuce kashi 30 cikin 100 na abin da ke ƙunshe cikin wayoyinmu ba. Akwai abubuwa da yawa wanda za su iya yiwuwa da wayoyinmu, amma ba mu san yadda mu yi su ba. So dole wasu abubuwan mun sani, wasu ba mu sani ba, wasu daga baya muke sanin su a hankali a hankali. So haka dukkan wanda ke wata tambaya, wanda ke sauran wannan bidiyo nawa yake wata tambaya da yake da ita akan yadda zai sarrafa wayarsa gurin yin wani amfani na addini ko na amfani yau da kullum, to ya aiko mana tambayarsa a lambar wayata mai 08064850438. ita nake WhatsApp, ita nake kuma amfani yau da kullum. Sannan in ma ba wannan ba, za ku iya bibiya na a shafi na Awaisu Fage Online, ko kuma ta account ina na Facebook Awaisu Al'arabi Fage. Za ku iya message, ku aiko min tambayoyinku ko shawarwarinku, kuma da abin da kuke bukata na yau da kullum na amfani wayoyinku da kuma kwamfutocinku. Ina fata Allah ya ba mu ikhlasi akan wannan ayyuka da muke yi, da kuma ina neman addu'o'inku da fatan alkhairi akan wannan abubuwa. Gashi nan muna kallon kwambatin din ya kusa karasawa, yanzu ya kai 89 ko 90%. Da ya kammala za ka same shi a cikin wannan conversions din, wanda a farko na ce shine yake baka dama zuwa garzaya inda kai converting din abubuwanka. Gashi nan yanzu yana da kammalawa, ya cika kashi 100. Gashi nan ya samu success, alamar cewar ya gama, ya kammala gaba daya. To yanzu kana so ka gan shi, za ka danna wannan conversions din ne. In ka danna conversions din nan, gashi nan na tsakiya mun danna shi, zai kawo maka wannan bidiyon a sama. Shi ne zai kawo a sama. In muka taɓa shi zai buɗe mana, za mu yi play ɗinsa, za mu ji. من القرآن المرتل برواية رويس عن يعقوب من طريق ميمون بن مهران. ga bidiyon yadda yake. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan shine abin da muka aiwatar a wannan rana mai albarka. Za ku ga nauyin bidiyon ya ragu, saboda na faɗa muku cewar yawan raguwar nauyin bidiyo yawan raguwar kwalitinsa. Sai dai yayin da bidiyo ba nauyi da yawa ba, za ka iya barin shi a yanda yake. Yayin da kuma yayi nauyi da yawa ne, so akwai buƙatar ka rage shi, amma kai la'akari rage wadda kwalitin bidiyon ba zai ragu yanda za a kasa ganin me kai ba. Ina fata mata alkhairi, sai mun sake saduwa a wani kashin na gadda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.